alƙur'an mun doya. To doya ita ce Najeriya? Doya ita ce Najeriya? Kar ka maki ka zo mana aiki. Nan kuɗin ka maki mutuwa. Wallahi kana duka na wallahi ka ja kanka. A daman gashi nan. Shekara 2 kenan ban ci kaza ba. In na kamo kaza gidan mu zan yanka gwaggwaye ta hana ni. Ga ka lange ramar keta. Ana dande ka. Ana gwani in ya fi suna don aljanna. Ina take wa ta. Ni kuma ne in tafi mana. Ai wallahi wajen malam. Kai ai mu je wajen malam na gaddima. Kawai ya raba mana gaddama. Kenan amma ni na san Kano ta da batun bungiwa. Menene hukuncin dan Gombe, Adamawa, Katsina, Kaduna, Bauchi, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Abuja, Lagos, Ibadan, Niger, Daura? Menene hukuncin wanda bai taba zuwa Kano ba har ya tsufa ya mutu? Malam mai gaddama mai raba gaddama bara a raba muka zo kun ga gaskiya da gaskiya kauli mafi rinjaye malamai sun ce wanda duk ya girma ya tsufa har ya mutu bai taba zuwa garin Kano ba to hakikatan ba shi da rabu ya tafka babban asara. Wannan asara ce zai girma malam sai da ya ja ma ce zai girma. Wannan shine kauli mafi rinjaye amma a wani kaulin malam ya kawo sassauci. Masha Allah. Yace to wanda kuma ya tsufa bayan ya girma bai taba zuwa garin Kano ba amma ya gaisa da wanda ya taba zuwa Kano ko sun yi musabaha ko a masallaci sun taba haduwa a wani gari to shi yana da dan sauki zai dan samu wata rahama. Allah gafarta malam. Aran malam ka sai wani gaskiya malam mai kido ban yi ba. To kai garin kuma ban ma sa shi a lissafi ba amma kana ban yi ba wani abba kan kare ba aram amma dai ka zuba za ta kai mun ba muke mun duwa muna da rake wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam anya ba cin hanci ya baka ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala abu na tuno. Ina da kawai da zan sha. Ba zazzagi bai ba. Ba zazzagi. Allah isa. Allah ya kai da na zata zare ne maka ba zan zauna a nan ba. Me ya fara lafiya? Haka nake da hakuri. Da ba hakuri nake da ku ba. Da fuska yawa. Me zai da ba zazzagi a rayuwa? Malam nan akwai ka tambi kakanka ai yana nan da rasul tsoho ne bai mutu ba nan dan uwana ne zai zare ya zauna zai dan yi noma dan suka dinga wa matarsa layi zare ba zan yafe masa ya zo dinga rayin lafiya saboda bakin ciki malam wannan cin da rayi ba sai da ya mutu malam cin hanci ne malam waye ne ban cin hanci ina zuwa ka wai usa kwarta dariya usa kwarta dariya kana ban mana ba ni da mutunci baka san ni bane malam baka san ni bane amma ka tambaye tsoho labari da malam cin hanci an dare ne kwarata ne malam kana fa kana wa mutanen kirki ga kasuwanci kai uwaka ga kasuwanci malam ga girma barayi ne ga kankan da kai mutanen kirkin bane kuka zo cikin su da ku da iyayen kuke cin arzikin su ku koma zariyan mu ka zauna a zariyan daban da kuma karwa ake sha kuma wallahi mun da ke ka idan muka fito ba wallahi mun da ke ka sai mun tattaka ka wallahi zan sa a kira mun iyayen ku su ma garin za su bari dama mun gaji da su ana wato ba karamin daɗi na jiba da kan goyi bayana to ai gaskiya ne ba wai goyon bayan ka nayi ba ai gaskiya aka faɗa wannan a shika-shikan ƙasar mu haka yake ai ita Kano ta da batun bungiwa ko da me ka zo an shi yasa ka ganni nan ko da yaushe addu'a nake kuma damin farko da zan yanke na gona zaka san mun kenan a'a damin gidan ka zan ka Allah da ba da nagode daga ai wanda shi ne kara ta kanawa wallahi tallahi nagode Allah ya ma albarka Allah ya ma albarka Allah ya ma albarka amin amin ka ƙara auren da naji babanka ya ce mun zaka ƙara aure ko wallahi dai kokarin da nake ka san matan ne yanzu da yake ba su da tabbas to shi yasa nace ya kamata in tsaya in nutsu in zaɓa kar kuma ka je ka ɗebo a Zaria ai ba dan ka ɗebo a Zaria kai ga ni ai ba ai tsakani na da Zaria kawai su kawo min rake in sha to kawai tsakani na da su sai an ji ba ka siya dan ba su maka kyauta nagode yawa Allahu akbar yara ba su san zazzaga ba labarin su kuke ji
kai ba su da mutunci ni mun yi karo da su ban ji da daɗi ba